an kira malam. Yayi ya koyi a rana. Barau! Zo an kira ni a waya ban san waye ba. Duba mun waye kira ni. Makalla kai da ba za ka san wani. Dan filla ne. Dan filla ne ya kira ni? Daukan mun. Haka za. Je ka aji. Hello malam. Hello, dan fullo. Hello malam. Malam aku ajamu na share na har kaja. To madalla. Ya gida ya aiki malam ya almajirai. Dan fulla ka san ai mu ne almajirai dan fullo. Kana malam ka ce ma kanka almajiri. Dan fulla ya riga. Ruga lahiya lau. Ya bisa sheya. Iya malam. Ya bisa sheya. Oh, to ai mu ma mu ne bisa she.